Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya (INEC) ta tabbatar da cewa za ta amince ne kawai da jerin sunayen 'yan takarar jam'iyyar ADC da shugabancin Sanata David Mark ya gabatar domin babban zaɓen shekarar 2027. Hukumar ta bayyana cewa ɓangaren David Mark ya riga ya gabatar da sunayen 'yan takara 471 na muƙamai daban-daban. Kwamishinan hukumar na ƙasa Muhammad Haruna ya shaidawa jaridar Punch cewa hukumar ce ta baiwa ɓangaren David Mark lambar shiga ta tsarin shigar da 'yan takara wato Access Code, bisa hukuncin Kotun Koli da ta ce ya tabbatar da shugabancinsa. Ya ƙara da cewa babu wani tushe na doka da ya baiwa wani ɓangare na ADC damar gabatar da sunayen 'yan takara. A cewarsa, sunayen da aka gabatar sun haɗa da ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa, da 'yan takarar kujerun majalisar dattawa 109 da kuma 'yan takarar majalisar wakilai 360. Bayan wannan mataki dai jam'iyyar ADC ta yi maraba da matsayin INEC tare da zargin shugaban wani ɓangaren jam'iyyar Nafi'u Bala Gombe da yaɗa takardun bogi da kuma ikirarin cewa ya samu damar amfani da tsarin gabatar da sunayen 'yan takara na INEC. Jam'iyyar ta kuma buƙaci hukumomin tsaro su binciki lamarin tare da gurfanar da duk wanda aka samu da hannu. Sai dai sabon hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da aka yanke kan rikicin shugabancin ADC ya sake tayar da muhawara, amma INEC ta jaddada cewa amincewarta da shugabancin David Mark da kuma sunayen 'yan takarar da aka gabatar ya samo asali ne daga hukuncin Kotun Koli da ya gabata.